Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu akan lokaci. Mun gode. Alaikum rahmatullah. Yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Da farko dai muna wa yan uwa taya murnar zuwan wannan wata mai albarka na watan azumin Ramadan, wanda a wannan wata mai alfarma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Qur'ani mai girma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka za mu yi amfani da wannan dama yan uwa mu nuna muku yadda za ku yi amfani da wayarku ku iya karatun Qur'ani ko da baka iya ba, ko kuma ma mu nuna ma yadda za ka haddace Qur'ani izifi 60 a hanya mafi matuƙar sauƙi a rayuwa, wadda ba ku san hakan ya kasance zai iya faruwa a wayarku ba. Don haka kafin nan mu je bidiyon nan, muna roƙon da 'yan uwa da ku latsa mana ƙararrawar sanarwa. Na farko dai ku yi subscribe da channel din nan ta Usman Fasaha TV, sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi sharing din wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Sannan kuma muna roƙon 'yan uwa da kar su manta da tallata mana wannan channel, saboda muna so mu kai subscriber 1000. da mun kai za mu yi muku bidiyoyi wasu wanda muka tanada muku na musamman domin ku amfana. Don haka bari mu je bidiyon namu. Abin da zai faru shine, a farko za ka zo nan Google Play Store. Yan uwa, ina roƙon da ku tare bidiyon nan daidai da sakan ɗaya, domin tare bidiyon nan koda da sakan ɗaya ne zai iya janyo ma ka rasa guri mafi matuƙar amfani a cikin wannan hanya da za mu koyar da ku yadda za ku iya karatun Qur'ani ko haddace shi cikin hanya mafi sauki. Mataki na farko, ga Google Play Store nan na kewaye shi za mu shiga. Idan muka shiga ga gurin search nan sai mu latsa shi. Muna latsa za mu sa Qur'an, za mu rubuta Qur'an. Muna rubuta Qur'an, za ku ga wani gashi nan an sa Qur'an for Android, ma'ana Qur'an for Android. Masu iPhone ma za su iya samun sa a Apple Store. Za ku ga an sa shi kuma za ku ga an sa shi ma Qur'an kadai, duk iri ɗaya ne da wannan. Don haka sai ku yi latsa shi. Kun gan shi nan ya fito, sai ku latsa shi haka. Kuna latsa shi sai ku zo ku yi downloading ɗinsa. Kun ga mu tintini mun riga mun yi downloading ɗinsa, amma yadda za ku gane shi, za ku ga cewar mutane akalla 541 sun yi sharhi a kansa. Mutane 'yan shekara 3 zuwa sama za su iya downloading ɗinsa, sannan sama da mutum miliyan 10 ne suka yi downloading ɗinsa. So bari mu sauri mu buɗe shi. Yanzu ga app ɗin nan mun buɗe. Kun gan shi nan yanzu ya buɗe. Qur'ani ne wanda ya kunshi abubuwa da dama wanda za mu nuna muku. A mataki na farko, idan misali kana so ka koyi karatun Qur'ani din ne, kana so ka iya, ga guri nan da na kewaye mai dige-dige guda 3 za ka latsa. Idan ka latsa ga gurin da aka sa setting nan. Misali idan ka san ƙari'ai, so idan ka shiga setting za ka yi ƙasa, za ka ga gurin da aka sa audio manager. Kun gan shi nan na kewaye. Kuna zuwa to ga ƙari'ai nan, misali kun gan su nan, ina ta scrolling, za ku gani akwai ƙari'ai, akwai su Abdulbasi, Abdulaziz, Jafar, ga su nan dai da yawa, su Abdurrahman Sudais. To dukan wa'annan idan kana so kai downloading ɗinsu, misali ɗau Sudais, misali ka san muryarsa kana so ka koyi Qur'ani da shi, sai ka latsa kamar haka. Kana latsa Sudais, misali kana latsa Sudais, kun ga nan ya kawo mana ayoyi, ma'ana surori na Qur'ani, wani sura muke so mu downloading. Idan muka zo muka latsa nan gurin, muna nufin duka complete za mu ɗauko nasa, ma'ana izifi 60 ɗin gabaki ɗaya. So amma mu ba shi yanzu za mu ɗauko ba. Kun ga kamar da yadda yake tafiya a haka ake downloading ɗin Qur'ani, zai dinga tafiya sura bayan sura. Yanzu kun ga misali a nan inda na kewaye ya tafi, zai ɗauko suratul Baqara, amma ni bari in cancel ɗinsa saboda already mun riga mun ɗauko ƙari'i wanda muka yi downloading ɗinsa. Wannan shine Sheikh Shuraim. Kun gan shi na kewaye shi. Za ku ga cewar a ƙasansa nan
a ƙasansa nan za ku ga anan an sa sura downloaded, ma'ana za ku ga an sa downloaded a ƙasa. A madadin nan kuma za ku ga cewar nan za ku ga na ɗauko Qur'an kusan complete izifi ɗin, na ɗauko surori 113, ya sura ɗaya ce wadda ban download ba, don haka bari mu je mu downloading ɗinta. Gashi nan muna downloading ɗin surar da ba mu downloading ba. So za mu fita daga nan, za mu je yanzu za mu je kai tsaye inda za ku koyi Qur'ani, ko kuma mu nuna muku yadda za a yi ku yi haddar Qur'anin cikin sauƙi, hanya mafi sauƙi. Bari ya ƙarasa wannan downloading ɗin. Yanwa idan ba ku yi subscribe da channel ɗin ba, muna roƙon da ku yi subscribe. Kuma kar ku manta muna koyar da ku wannan bidiyon ne saboda falalar karanta Qur'ani a wannan wata. Yanzu ya gama download. Yanzu misali to a ce misali yanzu kana da ayyuka da dama, kai ma'aikaci ne kuwa, to misali daman already ka haddace suratul Fatiha saboda duk musulmi ya haddace wannan. So idan kuma ka zo misali kana so ka haddace suratul Baqara, so sai ka latsa kamar haka. Kun ga yanzu mun shiga suratul Baqara. To misali aya ta farko kake so ka haddace misali, ko aya, ko kuma misali nan shafin na farko ga baki ɗaya kake so ka haddace daga aya ta farko zuwa aya ta 5. So abinda za ka yi sai ka zo nan, mu nan kun ga already mun yi downloading din Sheikh Shuraim, sai ka latsa nan gurin da aka sa play. Kun ga gurin da aka sa play, kuna ganin sa? Kun ga gurin? Kun ga gurin da aka sa play nan? Dan haka ga Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam. Idan kuka latsa ya fara tafiya, ga guri nan da aka sa settings, za ku latsa shi haka. So misali kana so ka karanta suratul Baqara, kana so ka haddace suratul Baqara, afwan, misali daga aya ta farko zuwa aya ta 5 kayi selecting. To sai ka saita a cikin wannan application, zai iya baka dama misali a nan gurin za ka iya saita a cewar a karanta ma kowane aya misali so 3, so 2, misali so 3 ko so 2 ko so 1, ma'ana duk aya ɗaya a aya 5 ɗin nan ya karanta ma so 3. So bari mu nuna muku abin da muke nufi. Misali muna son kowace aya karanta mana so 2, sai kuma mu zo nan kuma idan muka zaɓa misali nan kuma mataki na biyun nan, shi kuma duka ayoyin da muka yi selected wanda muka ce daga aya ta farko zuwa ta 5 za mu yi. Nan kuma muna so kowace aya a nan na farko, muna nufin a nan na farko ɗin zuwa na biyun nan. A na farko muna nufin duk aya zai maimaita mana so 2, sannan kuma a na biyu za mu yi selecting mu ce to kuma adadin wannan jimilla aya din da za a karanta so 2, idan ya gama karanta kowane aya ya karanta mana so 2, ma'ana aya 5 din ya maimaita mana so 2 bayan ya karanta so kowace aya so 1. Bari in kunna muku ku gani. So wannan zai baka dama ko kana yin wani aiki ka kunna ka ajiye ta maimaita ma kana bi, sai ka gama baka san da ka haddace ayar ba ko iya gurin ba. So akwai kuma zaɓi na gaba, misali nan na farko za ka iya zaɓen nan na ƙarshen loops da ake cewa, shi kuma zai iya maimaita ma so trillion 1 ma. Misali zai ta maimaita ma malala gashin tinkiya, idan ka zaɓi nan zai ta maimaita ma aya 1 ne har sai ka yadda ka haddace, sannan
sannan in ka shigo sai ka kashe ka daɗa zaɓa aya ta gaba. Yanzu misali kun ga mun zaɓi ya ta maimaita mana ayar farko su ba adadi. Yanzu bari mu latsa ku gani, bari mu danna play. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون nan inda muka zaɓa ɗin za ku gani cewar dukkanin mun zaɓa da muka shiga nan mun zaɓi cewar loops abin da yake nufi loops zai ta maimaita mana ayoyin ne so ba adadi. kuma tsaya ku gani ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بالغيب yanzu kun ga yana ta maimaita mana ayan nan ba tare da ya ci gaba ba, to zai ta maimaita ma aya ɗayan nan da ka zaɓa zai ta maimaita ma su ba adadi. Misali za ka iya ajiye waya ka ga baki ɗaya ka batta a gefe ko kuma ma kana kwanci, zai ta maimaita ma ko su tiriliyan ɗaya kake so ba adadi har sai ka tabbatar ka haddace ayar, sannan sai ka kuma shiga gurin settings ɗin nan sai ka yi selected ɗin ayar da kake so da za ka karanta ka saita, sai kuma kawai ka ci gaba zai ta maimaita ma. So wannan hanya ita ce hanya mafi sauƙi da za ka haddace ƙur'ani a cikin wayarka ba tare da ka wahala ba kwata-kwata. Kuma za ka iya sa misali ko a kasuwa ne ko ma a ina kake ko a gurin aiki za ka iya sa headphone ko wani abin da za ka sa a kunnenka ta maimaita ma kana bi a zuci kana aikinka. Sanda za ka haddace ƙur'ani izifi 60 ma ba za ka sani ba a huce. Wannan ina fatan bidiyo da muka yi saboda ta yan uwa murnar zagayowar watan Ramadan mai albarka ta ƙayatar da ku. Na haka ina roƙon yan uwa idan wannan shine zuwanka na farko nan channel ka danna min subscribe ka latsa min ƙararrawar sanarwa. Kuma mun yi bidiyon nan ne domin tsantsar falalar da mutum yake samu idan yana karanta Ƙur'ani a wannan wata. Ina fatan bidiyon nan ta burge ku, idan ta burge ku ina roƙon yan uwa da ku danna lakin a wannan bidiyo kuma ku sharing ɗinta. Na gode, Allah ba zumunci, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.